idan mace bata bi mijinta ba wallahi duk sallar ta wuta Allah zai sata, duk azumin ta wuta Allah zai sata, duk dogon hijabin ta wallahi wuta Allah zai sata. Da haka nagartan mace sharaɗinta dole ne ta bi mijinta in mai miji ce. Shine Allah ya ce fassalihatu matan ƙwarai qanitatun sune masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil gaibi masu rike amanar mazajensu in mazan ba sa nan. Gaibu anan ana nufin gaibin miji, domin gaibu iri biyu ne, akwai gaibin Allah akwai gaibin miji. Ka'ida ce a Qur'ani duk inda ake maganar mata da miji sai kalmar kunuti ta zo da kalmar gaibu ta zo, to anan ana nufin kunutun miji gaibin miji. Kunutun miji shine bin miji, gaibin miji riƙon amanar miji in baya nan, domin akwai da yawa matan da sai mazan su ba sa nan suke cin amanar su. Wani abin dokakka ce bata saba wa Allah ba, baka so a yi maka kaza a gidanka amma sai baka nan sai ta ce a zo a yi, ku yi sauri ku yi kafin babanku ya dawo. To wannan maha'inciya ce a gaibin miji, ma'ana fi hali gaibatihi, in mijinta baya nan tana saba wa miji. To da haka Allah ya ce macen kwarai biyayya take ga mijinta, sannan kuma ko baya nan a bayan idansa ba ta saba wa dokarsa.